abinci cin na gabanka shine mai albarka har ma annabi ya hana mu cin abinci ta sama a dinga cin abinci da gaba ana ci in ma tozo ne da abincin yana ta saukowa hadisi ya inganta annabi ya ce ku dinga cin abinci ta ƙasa ta gabanku domin na sama kar ku taɓa shi tana Allah yake ta zubo albarka tana Allah yake zubo albarka kuna ci kuna ci sannan kuma a lura da abincin da yara za su ci da abin da za su sha idan ti aka zuba wa yaro mu dai abin da Hajiya ta gaya mana kenan gaskiya ba na habbo ba akan haka muke in za ku ƙara shayi kar ku sha ne duka wanda duk zai ƙara shayi rumfa Hajiya ka ƙara tun da ragowa idan kuma abinci ne kar ku cinye duk za ku ƙaro musu abincin akan na farko sai ya ji ya mai sai zai shayi an gobe ko da zuba ma ƙara shayi sai mun tuna wannan sai ya ji ya ta ce shi albarka ɗaya ne baka sani ba a kofin farkon nan ne mai albarkar in ka shanye ka shanye albarkar kofi na biyu mara albarka za ka je ka cika cikinka da ruwa a banza to ka ɗan rage mai albarkar in kuma wannan da za a zuba ne mai albarkar wannan sha kawai ka yi to in aka zubo mai albarka kan rago wannan shi ma ya zama mai albarka wallahi kullum haka idan abinci ne aka zubo a filet yara suna ci ko da saura in za a ƙara to kar a ci ko loma ɗaya rage a ƙara a kai don ta iya yiwuwa mai albarka aka ci in aka cinye shi kuma aka zuba ziran sai ya kumbura ma ciki to wannan yana da kyau a kula sosai wata rana ba ga wani mutum ba an ce wani babban malami mai ilimi wanda an san shi mutumin kirki aka zo ana shari'a a kan wani gida aka kirawo shi shaida saboda adalcinsa da iliminsa da girmansa a unguwa aka ce shi zai ba da shaida a kan maganar gidan nan sai masu rigima masu son su ɓace gidan da aka zo da shi sai suka tashi a kotu suka ce ba su yadda da wannan ba dan ba adali ba ne in ya ba da shaida ba za a yadda ba shehu malam wana kai alkali yana tsawa ya ce Allah ya gafarta mala alkali wannan da ka ce malami ne ban ce ba malami ba ne amma barawo ne barawo kuma ba zai ba da shaida a kan maganar gida a karɓa ba alkali ya ce barawo malam ɗin to ba mu meye dalilinka na cewa barawo sai ya ce wata shekara mun je tafiya tare da shi ka sani mun je gidan suwana a gari kaza an yi haihuwa aka zubo mana abinci tuwon shinkafa muna ci na datso loma na ajiye ta sha iska kafin in waigo ka ɗauke ka cinye don haka malam ɓarawo ne kuma dole wannan abin ya janyo ba za a karɓi shaidarsa ba to idan ba a koyar da yaro ba irin wannan kana kallon yara ana wannan na saro loma wannan ya ɗauke za ka ji an ko nama ne sai ka ji an ɗauke to abin da zan gaya muku ko abinci za ku ci inda akwai abin da ya fi nama daɗi in dai yana gaban wani to kai wani ba ruwanka da shi nasa ne idan kuma ya baka ne ya turo maka ka ci ka ce ka gode sai ka ci to wannan shi ne hanyar da ya kamata a koya wa yara don daga nan ne abin yake tashi in ya wargaje a nan aka girwato fa ba abin da za a samu sai wahala muna roƙon Allah aminci da lafiya muna roƙon Allah ya ba mu dacewa kuma ya amintar da mu a cikin addininmu da duniyarmu da lahiranmu muna roƙon Allah ya jibinci lamarin tarbiyya da gyaruwar ƴaƴayenmu da ƴaƴayen musulmi baki ɗaya wa musamman masoyanmu inda duk suke ya ubangijin talikai Allah ya arzuta mu daga haka kuma ya kubutar da mu daga barin sharrin zamani da lalacewar tarbiyya don albarkacin annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya arzuta ƴaƴanmu da mu bin tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam da ladabtuwa da ladubba na hadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu dacewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.